أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, muna yi kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda muka yi muku alƙawari a wannan tasha tamu, za mu dinga kawo muku karatuttuka da wa'azuzzuka na manya-manyan malamai na cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Yanzu haka muna tafa muku da wani karatu ne wanda malam ya kawo wani ƙissa wanda wato aljannu suka so su wato ƙona manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin hassada da suke masa da baƙin ciki, inda Allah ya turo wato mala'ika Jibrilu ya bashi wasu sirrika wanda zai amfani da shi domin ya kare kansa daga wannan sharri nasu. Da sauraro, idan ka bibiyi wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ji wato wa'innan sirrika da kuma addu'o'i wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu domin ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya amfani da su domin ya kare kansa daga sharrin su. Da sauraro, ka kasance da wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe domin ka ji kai ma ka amfana, kuma muddin ka ɗauki wa'innan addu'o'i, insha Allahu ba wai mutum ba, duk wata halitta da take sama ko ƙasa, babu wani halitta da ya isa ya cutar da kai bari ya maka abin da ba shi ne ba. Kafin mu sako muku a wannan karatu, muna roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri ga karatun kamar haka. Ina so ka bar labari mai annabi ya yi, wanda aka ce aljanu sun yi mitin za su hallaka ka, wani irin mataki ya ɗauka. Sai shi wannan sahabi ya ce, inna shayatina tahaddarat tilka laila ala rasulillah. Babu shakka a wannan dare, dan a cikin dare ne shaidanun suka yi kokarin hallaka manzon Allah. Wannan shi ke nuna maka annabi ya shiga wani hadari babba. Ko da rana ne aljani zai faɗa da kai, ba za ka kai labari ba, bare cikin dare, saboda ba ka iya gane shi. To sannan kuma gashi a cikin dare ne suka yi kokarin su hallaka annabi. Min al-audiyati wash-shi'abi, a garin Makka manzon Allah yana tafiya cikin matsatsin dutse da kwari da sauransu, ya zamanto waɗannan aljanu sun farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim shaytanun bi yadihi shu'latu narin, a cikin waɗannan aljanu akwai wani guda wanda yake rike da wuta, yana rike da makamashi, yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah. Shi kokarinsa ya kona fuskar manzon Allah. Fa habata ilaihi jibril, nan take sai ga mala'ika jibril ya sauko. To kaga in aka ce mala'ika jibril ya zo, ko iblis ne dole ya gudu, domin mala'ika jibrilu ya samu shaidar mai tsananin ƙarfi, ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani. Babu wani aljannin da zai iya faɗa da shi. Mala'ika jibril yana saukowa, faƙala sai ce, ya Muhammad, ƙul, ka faɗi abin da zan faɗa. Kaga duk ƙarfin mala'ika jibril ba faɗa zai da su ba, saboda in za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Duk da ƙarfin mala'ika jibrilu, amma lokacin da ya sauko sai koya ma annabi ga abin da zai riƙe. Idan ya riƙe, to duk sa'ilin da wasu miyagu suka yi ƙoƙarin cutar da shi ba za su iya ba. Wannan ya sa sai ya zamanto taimako ne gare mu, domin inda mala'ika jibrilu ya tambayi manzon Allah ya taimake shi, mu mala'ika jibrilu a yanzu ba zai sauko ya taimake mu ba. Amma sai mala'ika jibrilu ya karanta ma annabi wani laƙani, wata addu'a, wani zikiri. Manzon Allah kuma dama baya ɓoye wata ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka sai manzon Allah ya sanar da mu, ya ce, ya Muhammad ƙul, ya kai Muhammadu ka faɗa. Kala sai manzon Allah ya ce, ma a ƙulu, me zan faɗa? Sai ce, ƙul, ka ce, a'uzu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa wa dara'a wa bara'a,
daga sharrin abin da duka Allah ya halitta, da wanda Allah yake fito da shi daga ƙasa, wanda ta dalilin tsiro yana fitowa, da kuma wanda yake fita misali ta tsarin halittan koyi. Wato duk wata halitta ta Allah ina neman tsari na Allah subhanahu wa ta'ala game da sharrinta. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, daga sharrin abin da ke iya saukowa daga sama. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, da kuma sharrin abin da ke iya hawa zuwa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, fatufi'at naruhum, sai hasken a hannun aljanun wanda ya ɗauko makamashin wuta sai ga hasken ya ɓace, wutan ya ɓace. Wa hazamahum Allah tabaraka wa ta'ala, ya zama Allah shi ya tarwatsa su saboda wannan tawassuli da aka yi da kalimatullahi tamma. Hadisin yana musnadul imam Ahmad da al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, yana sahihul Jami' sagir hadisin 74 da silsilatu sahiha hadisin 2995. Wannan shi ya nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, tunda an ce mala'ika ne ya sauko musamman ya koya ma annabi wannan addu'a. Wato mala'ika Jibrilu ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam tawassuli mafi girma shine kayi tawassuli da siffar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda aka yi sa manzon Allah ya yi tawassuli. Masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wato wannan karatun namu, sai mun haɗu da ku a cikin shirin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.